Na hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana daɗa ɗaura ɗan ba. Sai ka ga kayowa kan ka zaɓin da bai daidai da kai ba. Kai ta yin sadaukarwar daga ina kike? Baba mun je sayayya ne da Faruk. Yanzu Sala sai yadda ku je tun ɗazu shine sai yanzu kika da cikin gidan nan. Baba ai bayan mun yi sayayya mun fito ne shine matsala ta faru tsakaninmu da wani. Har ma sai da ya ji rauni a kansa, hakan ne yasa sai da muka je police station. Yanzu Salaha haka rayuwa za ta kasance saboda Allah. Wannan rayuwar haka za ta kasance? Haba malam. Kai yanzu tana ta ma bayanin da zaka gane. Yanzu kai baka gode wa Allah ba da suka je duk da an ce bige mutum akai kuma ba a mutu ba. Iya station aka je kuma matsalar ta wuce ta dawo. Ke shiga